A matsayinka na jagora me za ka iya cewa dangane da wasan nan? Wasa, wasa ya yi kyau sai dai son barka. Kai wata tsiyar ai sai Guardiola. Ka ci fararen jakuna ka ci jajayen jakuna. Jajayen jakuna sun ci yau. Kan Ten Hag yadda ka san kwai a leda haka ya koma. Ya an ci ku kuma kake faɗan haka? Ba dole na yi farin ciki ba, kai ka san rashin adalcin da aka yi min. Har Kano fa aka aika ni na je na tattaro hulunan rantsarwa na abba gida na kawo wa fans ɗin Manchester ba ga kansu ba, amma aka sani a benci tsawa an raina mun wayo. Ai na sha wahala ba kaɗan ba dole ne farin ciki an ce su. Faran kwatsa duk wanda ya ce kule sai na ce cas. Maguire ba ka tsoron Ten Hag ya mai da kai benci har abada? Bencin banza bencin wofi ka kalle ni da kyau ai na saba da benci kuma ni benci baya hora ni ya ajiye ni ɗan sai me ni na yadda fa da wani abu ka kama soya na a bencin amma kuma duk ranar da ka sa ni wasa sau ɗaya sai na yi maganin ka. Mene saƙonka na ƙarshe? Saƙona na ƙarshe shine don Allah ku yi following ɗin wannan akawun ɗin na Abba Apex mutuminmu ne sosai sannan kuma ku dinga yin sharing kuna danna like. Mun gode.